Aya, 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 Sultana aya, forever ne kan ka ce kwara ta gisha. aya, to, aya, Aha, aya, to, aya, ka yi kiɗan manya manya. Da kaji Sultana yake bai so tunta. aya, Kiɗan manya ne aya, ni ban gaida. aya, Allah bani basira. In aro bai toti akan ta mai daraja Ibrahim Abubakar baban Jafar a fara take. Allah aya, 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 mai zance ni ne zan zance mai firdawa ni zan firdawa. Shaida Ibrahim Abubakar baban Jafar. aya, aya, Ya biya ni na gode mai daga nyame hakwar dagi ni ke gaisuwa Allah ya biya abin da kai mini hairan na gode. aya, aya, Aya kiɗan manya daban yake da na yara. Mai kuɗi ya zarce mai dola, mai dola ta zarce mai shiri, mai shiri ya zarce mai nera, mai keke ai wataran zai koma mai babur, shi mai babur wataran ƙarya shi ta kare ya dawo banza. aya, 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 Alal misali bai tina ne zan karawa akan manya ne sannan babban su Ibrahim Abubakar baban Jafar da fara tali shi zama babban bai duka don su tsara. aya, Aya aya, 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 dukan yame na faɗi ba mai kyauta kamar ka Ibrahim Abubakar baban Jafar babu kamar ka kai kyauta ba ruwanka. Kuma na ce duk masu sai da kwamfutar cikin Nijar ba ma har Nijar har Afirka kai ne babansu. Aya aya, aya, ai dukkan su san zance na duka gaskiya ne, duka ni zan firdawa in tsatsara in murmula in baku ku saya kunne na ku bude ku saurara wanda nake ma baiti na shine ya zarce babban mutum. aya, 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 Aya aya, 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 kai ni na yi bincike na yi warware na yi tankaɗe na yi bantake na yi tattake na yi sassake na yi runguɗe duka na diddiba gabas da yamma kudu har arewa ban ga kamar ka ba. Ibrahim Abubakar baban Jafar bai tina ni zan kara ma haka ni in na fara ban gajiya sai na kai karshe. Ibrahim godiya na baban Jafar godiya nake Allah ka sa Allah ka sa ka samu abin da kake nema da duniya har zuwa lahirar ma Allah ka samu.